الله ثم شاء فلان رواه أبو داود بسند صحيح. Huzaifatul Yamani ke cewa matsala ke cewa la taqulu kar ku ce ma sha Allahu wa sha fulan, abinda Allah ya so da wani. Yace walakin qulu ma sha Allah thumma fulan, ku ce abinda Allah ya so sannan wani. Wannan sannan in tartib ne yana da muhimmanci saboda nuna Allah ne ya so. Inda Allah ya so ya kaddara abubuwa tun kafin ya halitta sammai da kasai da shekara 50,000. To wannan mashi'a ta Allah ita ce ta zartu wa mashi'atuhu tanfudu la mashi'atu lil ibadi. Thumma sha'a fulan sannan wane su. Waja'a Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai yake cewa annahu yakrahu a'udhu billahi wa bika. Ina neman tsari daga Allah sannan daga kai. Ba ci haka. Ja mai gadi ka tsare mu, Allah ya tsare mu. Allah yake tsare mu sannan mai gadi a ƙarsa vigilance. Abin ka ce ka tsare mu, Allah ya tsare mu, ka sa sannan. Muna cikin kariya Allah mu duk shi kanshi mai gadin sau nawa ake zuwa ya take shi. Don fatali wani mutum kenan. Haka nan wa yajuzu an yaqula billahi thumma bika. Amma ya halitta ka ce a'udhu billahi thumma bika. Muna neman tsarin Allah sannan muna neman tsari da gare ka, wannan ba matsala ba. Kenan ka rika sa sannan, kun ga kalma ce daya amma bambancin sakamako. Allah ta mai mu. Qala wa yaqulu lawla Allah thumma fulan, sannan kana iya cewa ba dan Allah ba sannan wani. Wala taqulu lawla Allah wa fulan, kun ce ba dan Allah da wani ba. Yana haramun ne. Fihi masail, a cikin wannan mun ji masaloli. Tafsiru ayati baqara fil andad. Tafsirin aya ta cikin suratul baqara, wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kar ku sanya Allah kishiyoyi a hali kuna sani. Athaniya, abu nabi, anna sahabata, su sahabbai na manzo Allah kara musu yarda, yufassiruna ayatan nazila fi shirki al-akbar annaha ta'ummu al-asghara. Sahabbai suna fassara aya wadda ta zo tana bayanin shirka babba amma sai su ta kan shirka karama saboda hatsarin. To shi shirka karamar hanya ce ta kaiwa shirka babba. Idan mutum ya yi ta aikata shirka karama nan da nan sai ya fara cikin shirka babba ba tare da ya sani ba. Al-thalitha, mas'ala ta uku, anna al-halifa bi ghairi Allah shirkun. Yin rantsuwa da wani Allah shirka ne. Yin rantsuwa da wani Allah shirka ne. Ar-rabi'a, annahu idha halafa bi ghairi Allah sadiqan fa huwa akbar min al-yamin al-ghamus. Ka rantse da wani Allah ko da kana da gaskiya, to zunubinka ya fi wanda ya aimanin gamus, shi ne rantsuwa wadda take dirmiyarwa, shi ne rantsuwa akan ƙarya. Rantsuwa akan ƙarya tana dirme bawa cikin wutar jahannama. To amma duk da rantsuwa da Allah akan ƙarya ya fi sauƙi da rantsuwa da wani Allah akan gaskiya. Rantsuwa da wani Allah ko da kana da gaskiya, ka shiga matsalar da gara wanda ya rantse da Allah akan ƙarya. Tare da cewa shi ma wanda ya rantse da Allah akan ƙarya babban zunubi ne daga cikin kaba'ir. To amma ya fi ka dama. Alfarqu bainal wawi wa thumma fil lafz, ina akwai bambanci tsakanin wawu laula Allah wa fulan da kuma laula Allah thumma fulan. Kina akwai bambanci tsakanin sawa wawun kinnan ba dan Allah da wani ba da kuma ba dan Allah sannan wani ba. Idan mu yi kokari, abin yana da wahala, yana gudana a harshen mu, amma yau da gobe in ka tarbiyyanci zuciya ka samu cewa wannan abun ka iya daidaitan su, kana iya barin su, har ma kana iya wani gyara. Amma idan baka ɗau matakin gyara ba, baka ɗauki ba niyyar cewa lalle za ka ƙudura aniyar ka bar wannan abubuwan, wannan za ka yi ta yin su, ka rika rantsuwa da adalai, ka rika rantsuwa da umba don wani da wani ba, wannan kuma gabaki ɗaya bai dace ba a ce mutum yana rantsuwa da wani wanda ba Allah ba. Sannan bai dace ba ce mutum yana gama Allah da wani ko yana shingina wani ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala da ya dai mushi. Anan zamu tsaya insha Allah da fatan abinda muka da Allah maulada wanda muka kusa Allah gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.